gaskiya ni fa kwana biyu na rasa me miki kike ta kan jamu to na fuskanci da ba ka kike ba ko na miki wani abu ne to ai na ga gaba ɗaya kin bikin cancanja ne kin ce wannan kin ce wannan kin ce wannan sai ka ce wanda ya miki wani zai in kuma wani zaki canja sai ki faɗa min to har kai ne ni ma na dan fara cikin ba a cikin kana to me nake miki kwana biyun nan gaba daya kullun cikin damuwa nake da girman Allah idan wani zaki canja sai ki ga mun wani zaki canja ki ce wannan da wanne zan ci abadan Allah kai wai ban gane ba kullun kai idan ka zo zance ka ringa bata mutum rai yi sai ka ringa ni ban fuskanci inda ka dosa ba ka faɗa ko dai ke ce baki fuskanci inda na dosa ba ban gane inda ka dosa ba kullun sai ka zo kana bata min rai kuma sannan ka ce wai wani wannan waya mutuwa ya rai kamayya kai ni barbar ka ji in gaya maka ma wannan magana kawai ka kama gaban ka san inda dare maka kawai ni na sallame kawai Khadija ni zaki ce wai in san inda dare mun ni zaki kalla duk wahalar da ne miki ni zaki kalla ki ce wai in san inda dare mun kamayya wata wahala kai mu faɗa min in kai min ni ma ai nayi maka yan wainan ne dan abubuwan to tona mun asiri kin mun waina a'a tona mun asiri kin mun waina ai ba magana tona asiri ba kamayya kai wani tsawa kake min ha ba na ce ka tattara ka da kofar gidan dole ina tsaya da kai ne nan kofar gidan ku ne kuma na rantse da girman Allah bari ki ji in gaya miki kin yi da dan halaka na rantse da Allah aiki banza aikin wofi ji aje haka dai ka iya kai ka sani ka ƙara kai rayuwar nan ina lillahi wa inna ilaihi raji'un talauci ya mun ɗaurin buhu ya kuma ɗaurin buhu abinda za ka ci gagare ka a wannan rayuwa saboda musifa to sata agwagi zan koma rayuwa malam ta yi zama abinda ta zama kai dan ladi wai sai sambatu kake ne ko kuma macen ce ta bata ma ba zai sambatu ba mace me ai ni zarbace in gaya maka wara ka bani sanda na rantsa da girman Allah wacce yarinyar Khadija ba zan kyale ta ba wai ni za ta kalla ta ce wai na fulawa take mun wai ni na karar da ta yarinyar da ni ne shan ta ni ne cin ta ni ne komai nata a cikin gidansu ni ma shaida ne yarinyar nan in dai ba ni za ta aura ba wallahi ita ma ba za ta yi aure ba duk walar da ne wa Khadija wai ni yau ni za ta kalla ta ce wai in tafi to ne ya Khadija amma albishirinka kai ka dama abokina kana ji ko akwai wani boka a nan yake bayan gari na cigawa za mu je mu same shi akan dai wannan abun kai ko wani ne ya zo gurin yarinyar nan ji zai kamar ta ɓace ta zo gurin da ku je karkan gurin in dai ta ƙi ni zan goyi bayan ka ko me wannan yarinya ai mata ana ta aure ma gaba daya kawai ana ta aure in zai za ta aure ni ka ana ta aure kaga kenan idan aka ce za ana ta aure ba ta aure kuwa in dai za ta aure ni ka gane na ji na yadda koma me ni zan iya kashewa mu je a yi mata wannan abun wai da cewa wai wani nake karuwa ne ka da cewa ta mun wani fulawa har da ila ina kai ka ga na ka da mu to wani abaran ka kana jina ko za mu je gurin wannan mutum shi za ba nake yanka na guri na yakwa wallahi sai nake ka da mu abinda za a yi yanzu za mu je a ka bari sai an jima kai ka da mu zai shiga gida ne jin kewaya cewa na matsu ka gane ko na ci kwaki ciki na hargitsi na mu da wannan rayuwa in baka ci kwaki yakwa ni ba ko nawa ne zan kashe fa in dai yarinya cin za ta aure ni kai da ne mata abin za ta tashi ka gani da yarinya ta ga mai dan babur shikenan sai ba ta juya mata ba dan ta ga kullun na yawa sai ya rata shi yasa ni ma zan shiga abun dan uban ita yarinyar a gama da ita zagin ta dan aka ringa zagin ta to ba zan kai ga gurin malami a kan me aka ya hakuri lallahi ya hakuri to yanzu abin da za a yi zan je gidan tsugura in haka ka tafi zuwa an sai mu haɗu an gama alhamdulillah masha Allah na samu waya kyata mata bari in kirawo wani abokina mu haɗa fulanin da wannan ba mai cin kuɗin sa sai mata yana tare da mata siyasa mun ba mu kai sai dai iska sai karuwe yanzu zan kira abokina a waya mu shiga fulanin mu ta dai sai bari in kira shi ma Assalamu alaikum Hassan Galimi ya kake a gida wani fulani za mu haɗa da kai kana ji ko mu tatsi yan dubunne ko in ce miliyoyi ma tun da yana tare da yan siyasa ba mai cin kuɗin sai mata abinda za mu yi da kai za mu zo mu shirya fulanin ka fito a matsayin boka ka fahimce ni yakwa wanda abin da na gaya ma ka samu guri a gida ka yi shiri kamar yadda boka suke a fin ka gane ko ka yi wa kanka fenti da sauran abubuwa ka fito a matsayin boka wannan bawan Allah mu taɗe shi san ransa
yarinyar ma ta kashe shi mun farin ciki zamu dariya zamu tunda mai ci kudin sai mata tare muka taso da shi hakan za a yi. Ai bari in jira su dan ladi yanzu nan na san su dan ladi suna hanya su zo mu ga yadda za ta yi abin nan mu wanki garan nan dan wannan garan sai da wanka dama na jima ban ci tsire da kaza ba kaga yau tsire tabbija ai yau tsire har sai kuka saboda yadda nake a gansa. Alhamdulillah. Hello sir, abokina? Ya, An dawo? na dawo wallahi. Ka shirya? Na shirya. To ai kamata yi mu tafi yanzu saboda ka Wanda nake so gare ka ina ko? Aha. Mun ga magana shi sam. Dan haka ka tanadi wasu kuɗi. Kai fa ka san kuɗi ne ba ka da matsala. Na sani. To, Ya ku aje wannan bokan a sallame shi. Shi kuma aiki take zai maka aiki. Na ga maka kana so bai da mutum buri ma zai iya aikata. Allah. Ka shi mu tafi. an gama. Kai ka damu. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Ko kashe Kai, ba a sallama a nan ba a sallama a nan ku koma ku dawo da baya ku koma ku dawo da baya ba a sallama a nan ku jiya ku ta baya ku dai abokina. kai ku ba hankali fa dan ina da yan yararraki a nan gurin kar ku taka min duk wanda ya taka min da kafarsa ɗaya zan mai da shi ta kare ko ta Allah ya kara girma boka. kai Boka dan abin da ke so. a'a dakata na san me ke tafiya ku ba akan budurwa ba ce Khadija kuwa. tana kula samari tana kula wasu kai ba ta kula ka tana kula masu motoci da masu jirgin sama tana kula take ma'amala da su Sai da sai boka. boka abin nan ɗinka Ka yi gaskiya. ai na san komai Ka ji ko abin da ta gaya ma ko? Sako duk kenan. a Boka aka ce wa. kai Me ga ya ka haƙi manta kenan. ni ne ka san su wane ne a bayana he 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 yanzu ba dai Khadija ba to Khadija ta zama taka za a kawo bakin bunsuru da hanjin jaki za a harhaɗa domin a yi maka magani ba dai Khadija ba Khadija. a ba dai rata ai kai da kai Khadija kabari dai ma za a Boka. Da kake bukata yanzu. yanzu kuɗi za a bayar Ba shi kuɗi. Kuɗi ne matsalar ka? Aikin gama gama. ta jan a kawo kuɗi yanzu na Bukata ta biya. Allah ya ƙara girma shan kundin. a kai ajiye su a nan ajiye su a nan ajiye su a tashi a tafi Khadija dai ko Khadija. Rabo kai da Da bayan na fita ko daga ba. ta baya za ku bi ta baya ku bi ta baya ku bi ku ba hankali fa ku ba hankali dan saboda nan ne gurin wasannin su To boka. ku ba hankali To boka mun. kuma idan kun ƙara gaba ku dan fita da dan tsallan kwado saboda yawwa kai amma dan ladi ya kawo hidima kai subhanallah sharabar da dan samu kuɗi da mu gani wannan ba zan ba dan ladi gaba ɗaya ba bari ne haka ga wasu ma abin nan din nan sun nan bari ne haka saboda ɗan ladin nan da kake gani shi ma fa ba kan wallasa ba ne kai ɗan ladi gobe ka dawo ɗan ladi ai ba a cewa kai ɗan ladi mutumin kirki ne da ina ganin ɗan banzan yaron nan talauci ya abin nan ɗinsa ashe yana da ƙashin arziki yanzu ma bakin bunsuru na ce kawo to tabbas nest bakin jaki da bakin raƙumi zan ce kawo kai ai dan ladi mutumin kirki ne dan ladi mutumin kirki ne dan